a wata tambaya mai wahala ta ce wai dan Allah ka gaya mun wace addu'a kake yi wanda har Allah ya albarkaci rayuwarka haka. Ina so ni ma na koya na iya domin Allah ya albarkace ni. Dan uwana, ni ina dai yin addu'a akan Allah ya albarkace ni, amma ni ma ban samu albarkan ba tukunna. Ina nema ne tare da kai sai mu haɗu mu yi ta yi akan Allah ya bamu albarka. Ma albarka kan kowa ma nema yake. Karka ga wai don mutum yana da wani abun da ya kayatar da kai shikenan sai ka ɗauka wai ya fi ka. Dukanmu ɗaya ne a wurin Allah, waɗansu sun fi waɗansu a cikinmu, amma mu ba mu san waye ya fi wani ba. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya san wanda ya fi wani. Sannan in kai kana gani wane ya fi ka a wani abu, kai ka tsaya ka dubi shi ma in ya dube ka kai ma ka fi shi wani abu. Haka Allah ya bambanta mu, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Ni dai addu'ar da nake yi na neman albarka addu'a ce am, ba wata addu'a guda ɗaya da zaka ce wai ita ce za ta sa mu samu albarka. Shi yasa inda akwai guda ɗaya da yanzu duka mun yi albarka, amma muna nema ne addu'o'i waɗanda ka saba. Ni a fahimta ta babban abin da zaka nema a wurin Allah ka samu albarka, indai kana son albarka, abubuwa uku ne. Da farko ka yi iya ƙoƙarinka wajen da'a wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'a wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi ta hanyar yin abubuwan da aka umarce ka shine na farko, musamman wajibai da farillai. Sannan ka guje wa abubuwan da aka hane ka, musamman kaba'irai. Wannan kai iya kokarinka, saboda fattaqullaha mastata'tu, gurgudu yadda zaka iya. Ba wata hanyar da za ta sa ka yi albarka sama da wannan. So da ba wani da yake da albarka kuma mai sabon Allah ne, ba mai wa Allah da'a ba. So da haka gwargwadon yadda muka rage yawan sabo, gwargwadon yawan yadda za mu ƙara albarka. Gwargwadon yawan yadda muka ƙara da'a, gwargwadon yawan yadda za mu ƙara albarka. Don haka mabuɗi na farko akan albarka a wurin Allah shine me? Shine biyayya ga Allah. Me dalili akan wannan? Shine Allah ya umarci Annabi Ibrahim akan yayi tauhidi, sai ya rike tauhidin. Allah ya umarci Annabi Ibrahim akan ya guji shirka, sai ya guji shirkar. Allah ya umarce shi akan ayyuka na ibada, sai ya cika su. Ya gama iya duk jarabawar da Allah ya masa, ya ci jarabawar. Har kuma Allah ya jarrabe shi da abubuwan da suka shafi duniya, kuma ya haƙura. Jarabawa ta addini ya ci, jarabawa ta duniya an ce yanka ɗansa ya yi, to sai Allah ce wa barakna alaihi wa ala ishaq. Allah ya ce wannan sai Allah ya sa ya masa albarka da shi da ɗansa ishaq. Wa min dhurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Don haka babban abin da zai sa ka yi albarka shine kai koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam akan yadda yayi da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi, kaga da'a ga Allah, hanifan wa lam yakun minal mushrikin. In ka cika wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu da take sa mutum ya yi albarka shine kaskantar da kai. Idan mutum yawan yanda yake jin cewa shi ya isa, to yawan yanda zai rasa albarka a cikin kome ya sa a gaba. Amma in ka bar, idan shugabanci kake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nema da karfinsa ya ji zai iya, sai Allah ya bar shi da shi, kaga ba albarka a ciki kenan, kuma ba zai iya ba. Wanda kuma ya maida ga Allah ya dauka ba zai iya ba, sai Allah ya sa masa albarka, sai zama mai wuya ma shi ya iya shi. Haka a cikin ilimi, haka a cikin harkoki na nema akan harkar duniya, gwargwado yadda kai tawakkali ga Allah, kai ka nuna kai baka iya ba, to gwargwado yadda Allah zai sa albarka a ciki. Ina fata ana fahimta. Misali akan wannan shine, idan Allah ya sa maka albarka sai ka ga iliminka kaɗan, amma ka koya wa mutane da yawa. Idan Allah ya rage albarkar sai ka ga iliminka da yawa, amma da yawa ba sa amfana da shi. Ina fata an fahimta. Idan Allah ya sa maka albarka sai Allah ya ɗauki abin da kai baka yi tsammani zai je ko ina ba, sai ya tafi inda baka tsammani. Wannan duk kaskantar da kai yake jawo wannan.
ina fata ana fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa albarka, amma ɗaya daga cikin sirrin albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaskantar da kansa. Ba ka taɓa zuwa ka gane annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai ka gane shine wane ba fa, daidai fa da sahabbansa yake. Sannan ba za a zo a kururuta shi kuma ya yarda ba. Wani zai zo ya ce masa babba dan babba, manya dan manya, wani ka san aka yaka sai ya bude ya ce a ƙara, ce akwai sauran ma da baka faɗa ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kar ku yadda la tuquruni kama ataratin nasara ibnu maryam, kar ku kururuta ni irin yanda kiristoci suke wa dan maryam, ni ban yadda da wannan ba. Sai yi faɗa saboda shi yana so ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Ya san abin da ake faɗan gaskiya ne fa, amma kar a faɗa a gabansa. To wannan yana daga cikin abin da ya sa annabi sallama ya yi albarkar da ta fi ta kowa, saboda shi ya fi kowa amma shi yana ji shi ba kowa ba ne. Saboda in aka zuga shi kuma sai ya tuna Allah, sai ga a gaban Allah shi ba kowa ba ne. Tsakanin alaƙa tsakaninsa da mutane shi ne kowa, amma tsakaninsa da Ubangiji shi ba kowa ba ne. To ana faɗa sai ya manta da alaƙa tsakaninsa da mutane, sai ya tuno alaƙa tsakaninsa da Allah, sai ga can ƙasa yake. Ina fata an